Assalamu alaikum, kuna tare da Fatima Mohammed. Yau za mu haɗa pizza. Ga shi haka yadda za mu haɗa da su karas, za ku gan shi mai kaɗan, sai kuma kaza da paprika da kayan ƙanshi da magi da tattasai kaɗan da ba tattasai ba, tumatiri da tumatirin oshismu na leda. Ga shi haka na haɗa sos ɗin. Ga shi kuma zan zo in haɗa ajina ta pizza kwaɓin pizza an. Gashi nan zan sa nan sukari ne da ɗan gishiri kaɗan a ciki, sukarin ma ba yawa ba, sai mai, sai yis, sai madara ko ta ruwa ko ta gari yadda mutum ya sauwaƙa mai, sai kuma ki jujjuya shi sosai ya haɗu, sai kika su baking powder ɗin ki zuba a haka, sai kika garin fulawa fari ki tankaɗe sa. Nan na tankaɗe nawa. Gashi haka yau ba zan yi da yawa ba, kaɗan dai zan yi, ba da yawa ba kawai. Small pizza za mu yi, yani ƙananan nan da ake, ɗan ƙananan nan kamar dai babban ne da ake, amma kuma wannan ƙananu. To gashi haka so sorry, za ku ga yana rawa abinda na ɗora ne a kun ba nauyi. Gashi haka nan kuma na haɗa komai, sai kuma nan zaitun da albasa da kuma mozzarella. Nan kuma zan baza garin, kun gani masha Allah tabarakallah ya ciko. Ku danna min subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa. Gaskiya 'yan TikTok ina godiya, ina ganin like, comment ɗinku, ina ganin sharing ɗinku, ina ganin followers ɗinku. Gaskiya na gode sosai, thank you, shukran, jazakumallah khair. Gaskiya na gode. Kuma wanda suke kan YouTube kuma ku danna min subscribe, kuma sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Ina muku godiya, kuma ina ga zan ɗan canza sunan channel ɗin in maida shi a takaice yanda za ku iya sacin ɗin shi da sauƙi. Zan gajartar da sunan, kamar ina ganin Fatima Mohammed ɗin yayi tsawo, in zan rubuta Mohammed ɗin zan sa ko kitchen ko Hausa ko wannan. Masu shawara na kan TikTok ko na kan YouTube za ku iya yo min a comment, insha Allah in na gani zan maido muku. Kuna tare da Fatima Mohammed akan YouTube channel. Gashi haka kun gani ina binta a hankali, ina yi to yanayin yawan mutum da yake so yayi. Kun ganin dai ba da yawa na yi ba, na yi ta kaɗan, daidai ta tarar ƙawaye, daidai ta mai da yawon baki ko. To gashi haka, sai kuma mutum da mai ki riga da kin wannan kuma mozzarella yanayin da ke so. Za ku ga na kawo yokalin nan mai ɗan yatsu yake ko mai haƙora, ban san me kuke ce mai ba, sai na ɗan huda ta kaɗan, saboda mutum in bai huda ta ba sama za ta yi, in kika sa ta a gun zafi sai ta yi sama, in kika sa ta a oven ɗin sama za ta yi. Na sha haka. Ku danna min subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma sharing ɗin shi a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Kun ga mun yi ɓanna ma ko? Na ɓarar da abin adon nawa.